To, zan faɗa miki. yaushe? Da Yaushe? kike zan faɗa miki. Ko yanzu? Ko yanzu ba jira kenan. To, kwana nawa zan baka? Hmm? Kwana nawa zan baka? Ba ni kwana 73. Ba 100 ba? To na rage 52. To na ga dai kamar yayi yawa 30. Eh? Na To, ce, to 15. hmm, To na rage sati. mm, mm, To kwana 2. mm, mm, 1. mm, mm. Awa 2. Eh, Awa 1. yawwa. Yauwa. A'a, A mintuna, sakwanni, to duk mu je. minti 30. Mm, 10. mm, mm, To 5 fa. mm, mm, 4. mm. Da ki ƙure da ke. Eh, Allah. mm. To gaskiya ne, hakan mace kwaikwai ne. To na ƙara 1.5. A'a, To rabin. da dai ka yi da sauri ka ga an kira sallah ma sallah da ni. Kiya to hakan mace kwai ne. To kenan kin yi da sallah mun magana ko kuma? To shi kenan. Hmm? To shi kenan. Na kan magana da ɗan yi tsayi kaɗan. Ko kuma To, ba za ta yi wani tsayi ba ma ba ta wuce minti 1 ba. Akwai chance? mm, Hmm? eh, To hakan magana. Amira? na? Kawai na. Amira gaskiya na magana faɗa miki wani magana. Ina ji. Kina burge ni fa ina son ki. In har za ki iya soyayya da ni in kuma akwai wani wanda kike so to kin ga za ki iya faɗa min. So mu ci gaba da mutunci. Har sai na ba ki mintuna ke ma. To shi kenan bari na yi sallah. Ko? Mm, Shikenan to na bari na ci abinci tukunna sai na yi sallah. to shi kenan. Na gode sai na ji.